zuwa wannan video. Yanzu dai ina so in ɗan yi muku bayanai ne akan yadda za ku siyi OMD a Dextool. So first of all za ku fara zuwa website ɗin. In kun zo website ɗin kamar haka, wannan ne interface ɗin Dextool ɗin. So yanzu muna bari yayi loading, amma in yayi loading zai muku bayanai a gurguje yadda za ku gane yadda ake amfani da Dextool ana siyan OMD. Yawa, so kamar yadda kuka sani, in kun zo shi website ɗin, za ku yi navigating zuwa, first of all za ku fara connecting wallet ne kamar yadda kuka sani a Dextool, saboda shi Dextool ne shi ma yana cikin exchange inda dole sai ka yi connecting da wani external wallet. So in kun clicking a connect zai nuna muku wannan procedure ɗin. So in kun clicking connect zai nuna mana options ɗin inda za mu yi connecting wallet ɗin. Amma kun ga OMD wallet ba zai nuna a nan ba, saboda OMD wallet is not an international, ko in ce is not yet a top tier exchange, so ba zai nuna nan. Amma mu clicking on connect with external wallet, wanda zai allow ɗin mu yi copying ko scanning wani barcode. Yawa, kun ga nan ya nuna mana mu yi scanning ko copying barcode. Yanzu za mu iya komawa can interface ɗinmu. So in mun dawo interface ɗinmu, yana nuna mana activities na crypto market ɗin da yadda abubuwa suke tafiya. So bayan kun zo nan za ku yi navigating zuwa search bar ɗin, clicking on OMD. So in kun yi searching OMD, kun ga namu yana appearing a nan farko kenan, $1 million project. So in kun yi clicking akan shi, so zai kai mu can asalin shi dashboard ɗin $1million.com ɗin OMD project ɗin, inda nan dai ina samun issues ne. So inda za mu iya ganin information on how to buy ɗin da how to sell ɗin, kun gani, da kuma shi kamar price chart ɗin shi gani. So yawa, so kun ga nan chart ɗin yana loading ne. So kun ga nan yana loading ne. I'm sorry for the technical issues, amma dai bayanan dai is dai okay for you to understand. Nan yawa, kun gani, yawa, our graph has finally loaded. Yanzu kun gani a gefen nan yana nuna mana dai wani basic information dai da muke bukata, da kuma irin price ɗin per hours, 24 hours back, da kuma AD, kun gani. So kawai dai very easy to navigate ne, kamar yadda muka fara yi da farko haka dai za ku yi. Kuka zo search bar ɗin sai kuka yi searching akan $1million.com, zai kai ku directly akan project ɗin. So in kuka yi, in za ku yi swapping, kun ga nan ɓangaren swap ne, kuna clicking akan swap, in za ku siya kenan. So yanzu wannan shine ma asalin bayanan da kuke bukata. Kuna clicking on swap, to za ka ga information ɗinka na necessary procedure ɗin da yake bukata ya nuna ma a can sama. So a nan ne za ka iya clicking sai nan ka yi swapping ɗin coin ɗin. Kun ga nan muna clicking on swap, yanzu ya yi loading. Duk wani amount ɗin BNB da kake so ka exchange zai nuna ma below. Kun ga nan BNB to OMD yana nuna ma below. Yanzu kawai sai ka sa connect wallet, saboda initially ba mu connecting wallet ɗinmu ba. Kun ga yanzu OMD to BNB. Yanzu kun ga a sauƙaƙe dai, kana duk amount ɗin kake bukata, in ka sa 100 piece of BNB zai nuna ma amount ɗin OMD ɗin da kake bukata, sannan ka yi clicking connect wallet. So very easy to navigate shi ma gaskiya.
that's it for the video.